producer. Hakuri alaman nasarane yin aure yin Allah ne kuma lokaci ne mutuwa gaskiya ne kai kuma sai ka gane isa bi kuma alƙawarin Allah ne rayuwa sirri ne ya magana baiwa ne hankali ma'auni ne hakuri kuma gurbi har kullun abin da kake so ya samu mutane shine zai zo ya ta samun ka sai ka gane diya wan sabu za ya kare anan in ka gane za ka more a in ka bita za ta barka duniya kai aiki ka zamo lida ka zamo lazy sai ka zamo bawan lida sai masu siyayyawa ake gane good leader ko da a gidan giya mu akwai babba ma'ana lida I will never stop failing because life never stop teaching for us elijah does not make a king sarki duniyan nan ba da ba rayuwan nan ba da ba duniyan nan ba da ba la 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 diya wan sabu za ya kare anan in ka gane za ka more a in ka bita za ta barka duniya abinda kake so ni kuma ba ni so abinda nake so kai kuma ba ka so wani